mutane na ta magana, wasu suna bi na email, wasu DMs dina, wasu WhatsApp, wasu comments wanda ba za su irgu ba akan ta yaya mutum zai zama kwararren matukin F1 ko kuma dan wasan tseren mota na F1. Da farko dai wannan wasa na tseren mota F1 bara in ga muku ba wasa ne na talaka ba, kuma ba wasa ne na matsakaicin mai kuɗi ba, wasa ne na mai kuɗi na gaske wanda ya amsa sunansa mai kuɗi. Da haka ka kai matsayin da za a kalle ka a matsayin matukin mota na F1 na duniya, akwai matakai da dama wanda sai ka cika su, wanda waɗannan matakan bayan kansu motsi da lafiyar jiki akwai kuma matakai na kuɗi wanda sai ka amsa su ko kuma ka cika su. Kafin ka mallaki shi wannan super license din, abu na farko shine tun kana karami sanda yara suke zuwa suke mota gunguni ko wasan kara, kamata a ce iyayenka sun kai ka dan yin wasan katin. Wannan kenan kafin ka kai shekara 14 ya kamata a ce ka kware sosai a cikin wannan wasan, kana ɗaya daga cikin yaran da suka fi kowanne samun sakamako mai kyau. Ɗaya kenan, wanda shi ma wannan mataki ne wanda ake kashe masa kuɗi ba ƙananu ba. Idan Allah ya taimake ka kai sakamakon da ake bukata, daga nan zaka wuce kuma gurin wasan F4 da F2. A inda in ka fara wasan F4 a shekarar farko ana kiyasin zaka iya kashe dala miliyan 1, idan kuma ka dawo F3 ana kiyasin a shekara ɗaya zaka iya dinga kashe abin da ya kai dala miliyan 1.5, idan kuma kai F2 ana kiyasin zaka iya dinga kashe abin da ya kai dala miliyan 2 a shekara, wanda ya fi naira biliyan 3 a yanzu. Tun daga kan training, abincin da zaka ci, gurin yin wasa da siyan su kansa kayan yin wasan, da gyaran mota da tim ɗinka da sauransu. To idan Allah ya taimake ka wuce duk waɗannan matakan da na faɗa, saboda ba karamin waɗanda suke da sa'a bane suke zuwa matakin da za su kai na kololuwa na tukin F1 kenan, wanda za a san ka a duniya kuma ka fara samun makudan kuɗaɗe. So shi wannan matakin ya fi kowanne ma kashe kuɗi, amma kafin kashe kuɗin akwai abin da ake cewa sai ka dinga yin training, saboda tuka motar F1 mutanen mu da yawa gani suke uwa shiga ne kai ta gudu da mota a cikin wani guri wanda yake a zage. To ba haka bane, abin ya wuce haka. Akwai training da suke kala-kala, kamar nan za ku gani next strength, ma'ana sai wuyanka yana da kwari sosai yadda zai dinga juya shiga kwana a lokacin da kake gudu a mota tana 200 ko mile 300 per hour, zaka shiga kwana. Akwai abin da ake cewa G-force, sai kai training wannan wuyan naka ya kwari sosai. Kun ga anan wanda ba F1 driver ba an sa masa 14 kg na wuya iya tarewa da wuyansa ya kasa, ga F1 driver ya rike 45 kg da wuyansa saboda yana wannan training din. Sannan bayan nan akwai grip training din da suke yi dan rike kan mota da shiga kwana a guje. Ku gane fa, kana taka mota 200 a ce ka shiga kwana lokaci daya, idan ma ba irin F1 motar bace, a tun anan zaka hatsari motar ta fadi. A inda bayan nan kuma suke yin endurance training wanda ya hada da cardio, gudu, a tukin keke da sauransu, duk wani endurance training inda zai kara musu juriya da gurin yin tuki kar su gaji da wuri. A inda bayan nan suke kashe wasu a nan gurin yin fast reaction training, wato ya zama da cewa kana da sauri, saboda abu kaɗan hatsarin da baka kifta idan ka ba zai iya faruwa a F1, sai kana da sauri. Kun ga nan ana saka musu bar suna rikewa da sauransu, duk waɗannan fast reaction training ne. Sannan bayan nan abincin su kansa sai an kula da abincin da suke ci, don ba sa cin junk food, ba sa cin unhealthy food, ba a barin su sha giya. Kai hatta waɗannan abubuwan da kuke gani suna talla energy drink ɗin nan su Red Bull da waye, wasu ruwa suke zubawa a ciki, saboda lafiyar su ita ce sana'ar su, in ba ita ba su taɓa yin irin tukin da suke yi ba. Yanzu anan ya kai ta flat out kilomita 300 da wani abu yake tafiya, kilomita 200 da wani abu amma yake shiga kwana. Kai ka sake kai wannan da irin motocin mu da gida, ka take sai kai su karshen gudun su, suna gudu a kilomita 220 per hour ko ban 220 per hour, ka ce zaka kwana, wani kana taba kan shi kenan ka tafi kenan. Amma ka duba gani. Sannan sai abu na karshe sai da rai. Wasu suna cewa ba athletes bane wa'annan, ba su ka duba gani. Yanzu irin wannan hatsarin idan ya faru shi kenan, duk da an hada motar sosai, kuma training din sai na taimaka musu da irin kirar da aka yi motar, suna fita. Allah yana taimaka sai da aka hatsari sosai, musamman in ba wata ce ta kawo motar ba. Wannan ka duba ga spoiler ce kadai ta cire, ya losing control saboda irin gudun da yake, in ba da ban yanayin yadda aka kira motar ba ta iya dauka, tana cirewa kalle da ya losing control. Haka idan ka shirya kana da kudaden ka, akwai matakan da ake bi ka koma kasar waje dan ka zama cikakken F1 driver. Wassalamu alaikum.